الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أسعد النبيين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه. قال جل جلاله: إنما المؤمنون إخوة. وقال صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في تواددهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل جسد إذا اشتكى منه العضو تدعى سائر الجسد بالهمة والسهر. حب لأخيك ما تحب لنفسك. والله لا يؤمن من بات شبعانا والجاره جائع وهو يعلم. من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب اليوم القيامة. وما ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. ومن يسر على مؤسر يسر الله عنه يوم القيامة. والله في عون العبد ما كان العبد في عون الأخي. الحمد لله. godiya da yabo sun tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala mai ikon zartarsuwa, mai kowa mai komi, wanda ya kawo mu a wannan rana ta juma'a 1 ga watan zulhajji, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Kuduban mu yau za ta gudana insha Allah al-hubbu fillah, soyayya dan Allah. Man a'aba lillah, wanda bi ya basuwa dan Allah, wa ahabba fillah, yayi soyayya dan Allah, wa mana'a lillahi, in hana waza shi ya hana dan Allah, wa abdala lillahi, in zai ki ya ki dan Allah, to wannan mutum da adda wannan siffa faqad istakmala imanuhu, imanin shi ya cika. Allah madaukakin sarki yana faɗa mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban da aka tare da shi irin yadda suke ƙaunar juna, suke taimakon juna, suke nuna soyayya wa juna. Allah madaukakin sarki ya ce Muhammadun Rasulullah, annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wallazina ma'ahu, waɗanda aka tare da shi sahabbansa irin su sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali bin Abi Talib, Abdurrahman bin Auf, Sa'ad bin Mu'az da sauran sahabban manzon Allah dubban masu yawa. Wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar, masu tsanantawa ne akan kafirai, amma ruhuma bainahum, suna tausayin juna tsakankaninsu, suna mutunta juna, suna nuna ƙauna juna tsakankaninsu. Tarahum ruk'an, kaga sahabban manzan Allah suna yawan rukuyi. Ku zo kafin sallar farilla ku yi nafila, bayan sallar farilla ku yi nafila, da dare ku tashi ku yi nafila. Ruk'an, wannan alama su ce da Allah yake faɗa muna. Yabtaguna fadlan min Allah, suna neman falala daga Allah tabaraka wa ta'ala, su sami yarda Allah, su sami dacewa. Wa ridwanan min Allah, simahum fi wujuhihim, alamansu a cikin huskokinsu su waɗannan sahabbai na manzon Allah, wato min nasar sujudi, daga wato gurabun sajada. Zalika masaluhum fit tawrat, wannan shi an misalin sahabban manzon Allah a cikin at-taura da aka bai wa mutanen annabi Musa labarin su. Wa masaluhum fil injil, misalin su a cikin injila wadda aka bai wa annabi Isa alaihi salatu wassalam, kazar'in, kamar kace shibika ce, a tare da shanahu da ta hitar da tsirinta, fa'azarahu ta karfafa, fasta galiza ta yi kabri, fastawa ala suqihi ta daidaito a bisar sawunta. Yujibu zurra, har manoma suna tana ba su shawa da mamaki. Liyujizu bihim al-kufara, Allah ya yi ku haka su kuna sallah, kuna tsaye da sallah, kuna zuwa aikin hajji. Liyujizu bihim al-kufara, dan Allah ya ƙara ba kafirai take ci game da ku. Wa'adallahu alladhina amanu, Allah ya yi alƙawari ga waɗanda sun kai imani wa amilu salihat, suka yi aiki na ƙwarai, ya yi musu alƙawarin magafiratun, zai gafarta musu. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka gafarta mana. Wa ajrun azima, zai ba su lada wadda take mai girma, ita ce aljanna. Allah ce wallazina tabawwa'ud dar, sahabban manzon Allah misali al-ansar, suka zamanar da gidaddajin su ga al-muhajiruna, waɗanda suka yi hijira, suka raba gonakai suka ba su,
wasu ma suka saki mata su yin suka idda suka ce su aura, suka raba dukiya suka ba su. Allah ce waɗannan mutane wal imana min qablihim sun yi